sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Ya maliku Allah gadiru masani mahalicin duniya taimaka mini Allah zan yi yabo ga annabi khairul anbiya wanda babu kamar sa duniya da kiyama zancen gaskiya da zan yi yabonka a ko'ina wallahi ina da tutiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Rabinin ka sanadi dubu ka dadawa sarkin duniya rabu salihi da sahabbai mana annabu ban cire ko daya sada shakki jani da jiyali har da barama gausin duniya shayi maulana abubakar dattija ina maka godiya. Sarkin adalci muji tafa kai ne abocin gaskiya ni na daga hannu ina bara a gare ka ina da magiya ni bani da komai ya ma'aiki ina kaunar ka zuciya. Assalamu alaika hamidu da mai daga tutar gaskiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Duk wanda ya barka a duniya da kwaron kwatsa ya zama tanziya kai ne mafaka ya alkawi mai takobin Allah kai daya duniya da kiyama shugaba domin ka ayo mai gaskiya duka komai naka ne mahalicin ka bai maka kishiya. Ya Rasulallahi Muhammadu labbai ka masoyin gaskiya shakira kake ya al-Mustafa ka kula na ka karin kariya ka raba ni da dukkan sharka mutawakkir duk baki daya kamilin kililu mudan suru ya annabu mai zance daya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Kowa ya fito ya mai gida da bazar ka yake yin gaskiya hankali haka duk mai natsuwa ya faɗe ka fannin gaskiya ko an yi shiru ni zan faɗa da yaban ka ina daga murya na faɗa musu kai ne ja gaba ya ma'aiki na manzo daya. La ilaha illallah wa Allah ka raba ni da rudin duniya ni ba ni da wayo rabbana ka saka na hanyar gaskiya ni maraya ne duk ba uwa da uba duk baki daya sai yayi na da yanwa suka ce na rike ka mai gaskiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Yayi shashe kai dan kaisa mai haske fiye da walgiya hasken ka yake haska duniya ku faɗa musu duk baki daya ya cikakke mai sa yatsu su buwo da ruwa baki daya mai fada da fadar Allahu taskar Allah baki daya. Kirari shugaba na rasuli imamul anbiya hasken diga gafi gaban fari kamar ka ina ba ko daya kai ka zo da mutunci taimako da ibada duk baki daya hakuri ma shidin naka ne ya masoyi khairul anbiya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Dan marzan dan wuta nan ka da ni bayinta da juriya sannan ka tsare ni da dukkanin sharrin mai sharri kulliya Allah ka saka mini hankali ka tsare ni da ambata fariya dan sarkin sayyidina Ali da batula na sarauniya. Allah ka dadawa sayyidi maulana khalifa juriya kan wannan aikin da yake ta yi kullum ka dada masa lafiya ni mansur na risina gare ka ina da yi maka magiya kare mana babban malamin mu Abdul Bagin mu gaba daya. Ya annabi sannu farin gani shugaba na halitta sayyidul bashari kake manzon gaskiya. Ya annabi sannu
kake manzon gaskiya.